أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. بايا حكي أنواع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله من أبكي قول يا مرر إياكا عند دعيك وانسا دير دسا مكساك تالوا أولا يمشي نليتنين ديغة وطر رمضان شكرتا دبو ديد اليهود دي أربعين نهجر من زم الله صلى الله عليه وسلم ونبشيني شدا قوتا بير شكرتا دبو بيو دشاترة على الساف ميلادية ونيني شينيني نفرقو نرمضان أولا شكرة كميدنا أنبتا wannan wata mai albarka, watan Ramadan wanda a cikinsa ne muka saba irin wannan zama a kullum bayan sallar al'asar, domin bibiyar maganar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da neman fahimtarta da kuma wayar da kan juna akan abin da zai amfane mu. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya sa mu cikin masu rai da lafiya har muka ga wannan yini. Kamar jiya ne muka yi sallama da juna a wannan mahalli, a wannan bigire, a irin wannan wata mai albarka, sai gashi Allah maɗaukaki ya sake dawo da mu bayan abin da in kai lura da shi kai ka ce ‘yan awoyi ne kawai suka sake juyowa. To haka rayuwa take, kuma kamar yadda wannan jujjuyawar na zamani yake, a cikin sa wajibi ne mu dau izina, mu dau wa'azi cewa wata rana fa irin yadda muka hadu a nan dinnan haka za mu hadu gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abinda muke tsammani ko wasu suke tsammani
wannan rayuwa dawwama za a yi ko kuma wani dadewa za a yi a cikin ta gaskiya fa abin ba haka bane yanzu akwai wasu bayin Allah da da muna zaune da su irin wannan zaman bara a halin yanzu ba su hana Allah ya dauke su sun tafi kuma babu wani a cikin mu da yake da tabbaci cewa irin wannan wata zai sake zagayowa a badi yana nan da ransa illa abinda zamu yi damar da muke da ita mu yi amfani da ita wajen aikin alheri da zai kusantar da mu zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala domin dama wannan shine sababin halittar mu Allah madauki ya halice mu ya sako mu a wannan duniya ya aiko mana manzanni don mu bauta masa mu yi da'a ga waɗannan manzanni su dora mu a hanya wanda ya imani da Allah din ya gaskata manzannin to ya rabauta duniya da lahira duniya ya ji dadin rayuwa alal aqalla ya samu kwanciyar hankali saboda imaninsa lahira kuma ya samu babban sakamako na shiga aljanna as'alullahu ta'ala an yaj'alni wa iyyakum min ashabi hadhal hadd wanda kuma suka zama sabanin haka manzannin sun zo suka ƙaryata manzannin suka dauka Allah din ma babu shi basu yadda da shi ba haka za su ci gaba da fagam fagam a rayuwar su wata rana kuma Allah ya musu kwabda ya dauke su sai su koma gaban sa kuma sai su gane cewa lalle abinda suka ƙaryata din nan shine fa gaskiya a lokacin da kuma babu damar a dawo wannan duniyar abaiwa mutum dama ya maimaita ya sake a sake wannan jarabawa a gwada shi aga zai ci ko ba zai ci ba jarabawa ta kare abinda Allah ya rubuta kuma ya riga ya tabbata don haka ƴan uwa musulmi taruwar da muke yi a kowane bayan sallar la'asar a wannan wata mai albarka don mu karanta littafin Allah mu kara fahimtarsa ɗaya ne daga cikin hanyoyi da za su kara wato nutsar da mu dangane da addininmu musamman a wannan zamani namu da fitintunu kullun karuwa suke yi fitintunu da za su nesanta mutum daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala su sa masa kokonto a addininsa kullun karuwa suke kullun yawaita suke kullun kuma masu yada su sake samun dama suke yi a lokacin da masu yada gaskiya masu yada addini su kuma suke cikin takura ko kuma ba takura ba suke cikin wato rashin tagomashi daga jama'a wanda wannan kuma dama ba shine abinda suke nema ba abinda Allah madauki ya hada su da shi shine su koyi da annabawa wajen gaya wa al'umma gaskiya sawa'un al'ummar tana son gaskiyan nan ko ba ta so wannan shine aikin malamai kamar da ke shine aikin annabawa babu wani annabi da yazo dan ya samu yardar mutanansa illa dai Allah ya koya musu ya umarce su su yi magana mai hankali su yi magana ta hikima su bi su ma abinda aka saukar musu in sun yi haka Allah zai sa su ci nasara amma banda cin mutunci banda zagi to haka aikin malamai yake su ilmantar da mutane su taimakawa mutane wajen tserar da su daga cancantar wuta su koma cancantar aljanna saboda tausayin da suke musu saboda kuma a kwadayinsu na su sauke wajibin da Allah ya dora musu to muna roƙon Allah madauki ya sanya mu a cikin waɗanda suke faɗin kalmar da za ta amfani mutane kuma ta amfane su farko kafin amfanar mutane Allah kuma ya sa abinda za mu karanta ya zama sababi ne na ƙarin shiriya a gare mu mu masu faɗa sannan kuma da masu sauraro Allah ya sa ya zama kuma sababi ne na tsira da samun lada a wurin Ubangiji da shiga aljanna ba zan bata mana lokaci da dogon zance ba babban abin da na damu da shi shine wannan fadakarwar ta cewa maqsudin karatun nan yan uwa musulmi wallahi ba zama ne kawai dan mu burge junan mu ba ba zama ne kawai dan mu bi ayoyi mu ji dadin karatu a gun mai karantawa kuma mai sharhi ya fadi abin da zai fada mun dan je awa ɗaya mu mun dan bata lokaci dan jiran lokacin da magariba za ta yi aje a sharuwa wannan ba shi bane muna sa ran ya zama wannan zama Allah madauki ya rubuta mana shi ran kiyama mu ga tasirin sa abinda zai zama ya amfane mu a cikin abinda muka ambata muna fata Allah madauki ya amfane mu din
kuma ya amfani dukkan wanda suke zaune a nan da wanda suke ji da wanda suke kokarin yadawa ta hanyoyi daban-daban Allah maduki ya hada mu duka ya ba mu sakayya ta alheri wannan kasa ta mu muna roƙon Allah madaukake ya sanya ta a cikin tallafi na sadakulawa ta sadatausasawa ta sa ya bata kwanciyar hankali da zaman lafiyar da za a bauta masa a ciki duk abin da zai jawo damuwa da tashin hankali da abin da zai jawo ƙarin kashe-kashe da rashin zaman lafiya da ake a wasu wurare muna roƙon Allah madaukake ya kawo ƙarshen wannan lamari wannan jiha ta mu ta jigawa Allah maduki ya kara mata zaman lafiya da kwanciyar hankali ya kara taimakon shugabanninta akan yin abin da ke shine daidai haka nan kasar baki daya Allah ya taimaki shugabanta akan tsayawa akan daidai da yin abin da ke shine daidai da taimakon al'umma da tsare jinin mutane da kuma dukkan abin da zai fidda al'umma daga tashin hankali da damuwa har a samu nutsuwa da kwanciyar hankalin da za a bauta wa Allah yadda ya kamata kuma bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yawa darasin mu kamar da muka sani muna bibiyar littafi ne a wannan darasi ne tafsiri ba darasi ne na tsayawa iyakan abin da ya shafi wato zurfafawa da yawa cikin abin da ya shafi tafsirin ba kokari ne muke gurgurdan hali mu bi wannan littafi na Malam Abdulrahman ibn Nasir ibn Sa'idi domin kokarin fahimtar abin da ya rubuta da kuma wasu abubuwa din da za su iya shigowa ciki ba dan komai ba sai dan kokarin shi kansa mu fahimce shi akwai malamai da yawa ana ta tafsirai na zabi mu bi wannan hanya ne ba dan komai ba sai saboda kokarin shi kansa alal akalla wannan littafi a ce mun karanta shi daga farkon sa har karshen sa kuma insha Allah abu ne mai yiwuwa duk da dai ya dauki lokaci mai yawa shekara ta wannan shine na tara kenan ko muke wannan shine na tara har yanzu gashi muna a ƙarshen suratu Ali Imran insha Allah ta'ala wannan shekara muna sarar mu gama suratu Ali Imran mu shiga suratu Nisa in Allah maduki ya yasari babban abinda kullun ni nakan ambata a irin wannan munasaba shine karatu muna yin sa ne na farko dan fahimta dan fa'idanta dan kokarin kuma aiki da Allah abinda ya hore mana gurgudan hali na abinda ya sare muka fahimta in muka samu wannan ko da aya ɗaya sai muka aiki muka karanta to alhamdulillah mun ci nasara dan babban abun shine a ci nasara din wajen aiki da abinda aka karanta sauran malamai ma da suke kokarin su a ko ina a wannan ƙasa ta mu da duniya baki ɗaya duk masu yada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah maduki ya taimake su akan fadin abin da yake shine daidai ya amfani al'umma ya sanya su a hanyar tsira a sababin waɗannan darussa to mu je za mu tashi yau kamar da muka ji malam ya karanta a aya ta 179 a wannan sura mai yawa wannan sura mai albarka kamar da dukkan alqur'ani mai albarka ne wato suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyut'i'akum ala alghaybi walakinna Allaha yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim wannan aya dori ne akan abinda Allah maduki ya gaya mana a baya dangane da abinda ya faru a yakin Uhud bayan abinda ya faru a yakin Badar da musulmi suka samu nasara akan kafirai kuma musulunci ya karfafa wasu waɗanda imanin bai tabbata ba a zuciyarsu saboda tsoron ƙarfin daular musulunci sun shiga ƙarƙashin musulmi zuciyarsu ba ta tare da musulmin amma suna tare da musulmi a jikinsu wannan su ake cewa munafiƙai to tunda aka yi wannan sai Allah maɗaukaki ya kawo yaƙin Uhud
sai amfani da shi akan wani mataki ne dan ayi tankade da rairaya a tantance a fayyace a fitar da tsaki daga gari a bambance wane ne mumini na hakika wane ne kuma munafiki to saboda wannan ne akan wannan siyaki shine Allah madauki ya sake fadin wannan yace ma kana Allah li yadhara almu'minina ala ma antum alayhi bai kasance ba ga Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala bai zama li yadhara zai bar almu'minina mu'minai ba ala ma antum alayhi wannan uslubi na ma kana Allah li yadhara uslubi ne na nafi lamun din ana kiranta lamul juhud ko lamun ta ta'kidin nafi don karfafa wannan korewa cewa ma kana Allah ma dinnan nafiya ce ta nafi ne korewa ne Allah subhanahu wa ta'ala bai zama mana baya cikin abinda yayi alƙawarin sa baya cikin abinda zai zama mai yuwa ne daga gare shi li yadhara almu'minina a ce ya bar mu'minai irin wannan uslubin ya zo a cikin alqur'ani a ayoyi da yawa wani lokaci ya zama ma kana ba tare da wawun ba kamar da yake a wannan aya ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alai wani lokaci ya zama kamar da ya ambata a suratu yusuf ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil maliki ma kana li ya'khud uslubin da nake faɗa shine yadda yake a wannan aya wato lamun da tazo a bayan kaunin madi wato lafazin kana asigar madi yakan zo a mudari'i ma ya zama lamun ta biyo bayan sa kuma ta halin nafiyu Allah bai kasance zai kaza ba ma'ana ba zai yiwu ba daga Allah subhanahu wata'ala yayi abin da aka ambata kamar da yake a wannan misali na biyu da na ambata ma kana li ya'khudha akahu annabi yusuf bai kasance zai kama dan uwansa ba kun ga an ce li ya'khudha an kawo lamun shi ma ita ma irin wannan ce ta ma kana Allahu li ya'dhara almu'mini a wasu ayoyin yakan zo kamar da yake anan da wawu ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaib kun ga ya zo shi ma da wannan lamun din ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaib zamu zo kan wannan hakanan a suratul baqara ya gabata wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum duk wannan irin wannan uslubi ne Allah bai kasance zai tunzarta imanin ku ba wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim Allah bai kasance zai azabtar da su ba kun ga shi ma akwai wannan lamu suna nan dai da yawa wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun hagani ma kana Allahu liyudilla shi ma ga wannan lam wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa duk wannan suna cikin ayoyi da suka tafi a wannan irin uslubi wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahliha muslihun wa ma kana Allahu liyadhlimahum wa ma walakin kanu anfusahum yadhlimun duka waɗannan ayoyi suna tafi akan wannan siyaki wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira da irin wannan da yawa a cikin alqur'ani sannan zai zo kuma wani lokaci da sigar mudari'i lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa da suratu an-nisa'i duk waɗannan dai suna nuna yadda Allah subhanahu wata'ala yakan bayyana karfafa abin da ya kore ya shigar da lamu a kansa me dai ake faɗi a wannan aya Allah madauki yana gaya mana ne cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minin Allah bai kasance zai bar mu'minai ala ma antum alaihi bisa abin da kuke kai ba yayi magana da siffar ghaib sai kuma aka samu iltifati zuwa khitab ko kun gane dai wannan uslubi wato yana magana akan mu'minai ba da su kamar ba da su yake magana ba sai kuma ya juyo yayi tawjihin khitabin maganar zuwa gare su Allah bai kasance zai bar mu'minai ba alama bai ce alama hum alaihi ba sai ce alama antum alaihi
wannan ya jawo har malami suka tattauna akan asalin khitabin dama da wa ake ne wasu su ce dama da kafirai ake su ake wa magana shi yasa aka ce alama antum alaihi akan abin da kuke so mana Allah ba zai bar mu'minai akan abin da ku mushrikai kuke kai ba wasu sun faɗi wannan dinda dai abin da ke mafi bayyana shine iltifati ne kawai daga gaiba zuwa khitabin kuma ana yin wannan a cikin larabci kuma ba wata matsala ba ce Allah madauke yana faɗin cewa shi bai zama mai barin mu'minai su ci gaba akan irin wannan cakudi na hali da zai zama da mu'mini da kafiri a cakudaddan halin da ba a bayyane wane ne mu'minin ba wane ne munafikin ba an fahimci abu yawa shi yasa malamai suka yi tattauna akan wannan aya alama antum alaihi kulli wannan zancan al-khabith min at-tayyib ne zan zo kansa abinda shafi wannan alama antum alaihi bisa abinda ku kuke kai ku dinna ana nufin ku mu'minai tare da waɗanda kuma suke tare da ku kuna cakude da waɗanda suke munafikai sun yi da'awar imani alhali babu imani a zuciyarsu to ba sunnar Allah bace baya cikin hikimar Allah ya bar abu haka ya tafi ba tare da an bambance ba mana Allah baya barin mu'minai haka a tafi ba tare da wani abu da zai zo ya bayyana waye mu'minin gaske wane ne mu'minin ƙarya kamar munafiki kenan ba a'a sai an go da wani abu kamar da zamu zo mu ji ta hanyoyin da ake samun irin wannan a tamyizi din kamar yadda Allah madauki ke faɗi ne cewa am hasibtum an tutraku ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا هو الله سبحانه وتعالى بي كسانشي زي بر زي بر متاني با يبرسو حكا كوي با تاردا يا بمبانشي يا غاني سوى نيني سكي جهادي سوى نيني كما ودن سكي با اكن ونن هانيا با سوى هينا قري سوى هينا بانزا الله بايا برن متاني اكن ونن يني حكا ايلون ونن شاكولي hakanan yace am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum dole ne sai an yi me ibtila'i sai an yi jarabawa sai an dora ku akan wani mizani sai an yi tankade an yi rairaya an gane wane ne imanin sa na gaske wane ne kuma yake da'awa kawai da baki fala ya'lamanna allahul ladina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin allah zai san ya tantance ya fayyace kuma nuna su wane ne masu gaskiya su wane ne masu ƙarya darussan da suka wuce a shekarar da ta gabata mun yi magana akan wani abu da ya shafi wannan zancen ilimin Allah subhanahu wataala wannan iri ne ko ilimin Allah iri biyu ne akwai ilimi na Allah subhanahu wataala wanda yake tun fil azal ya san komai kafin ya faru da kuma in ya faru a wace irin sura zai faru sannan akwai ilimin sa na abu bayan ya auku shi ma wannan wani ilimi ne duk da cewa ba shi da bambanci ta bangaren ƙarin abin da aka sani din dangane da Allah subhanahu wataala ya san abin tun kafin ya faru tuntuni don haka faruwar tasa ba ƙara masa ilimi ce ba amma dai tunda abin ya faru bayan wancan zamani na baya na fil azal to shi ma dai ilimi ne ba zai yi a ce ya faru Allah bai san da shi ba an fahimci wannan wasu malamai suna cewa wannan ilimi iri biyu na Allah subhanahu wataala ana cewa ɗayan wanda yake ma qabla taklif ɗayan kuma shine ma ba'da taklif allazi yatarattabu alaihi aljaza'u akwai ilimin Allah subhanahu wataala wanda ya san abu kafin ya dora mana wajiban da ya dora mana zamu kafin ya ce mu yi da'a mu yi kaza mu yi sallah mu yi azumi mu yi zakka da sauran dokoki mu bi su ya san waɗanda za su bi ya san waɗanda ba za su bi ba waɗanda za su bin ya san irin yadda za su bi da yaqini waɗanda ba za su bin ba ya san irin abin da ya sa ba za su bi ba kokonto ne sha'awa ce da kangarewa da sauransu duk ya sani sannan abinda Allah madauki zai zo kuma ya sani bayan abu ya auku to wannan shine ilimin da ya tarattabu alaihi aljaza'u wato ilimin da ake dora sakamako akai don haka duk inda kaji an ce Allah madauki ya ambaci
liya'lama don Allah ya san kaza ma'ana sani iri na biyu ne ba irin na farko ba na farko ya sani tun fil azal amma wannan na biyu shine ilimin da za a dora sakamako a kansa an fahimci abin yawa don haka har a san suwaye masu jihadi suwaye waɗanda ba su jihadi suwaye masu gaskiya suwaye masu ƙarya suwaye mu'minai suwaye kuma munafikai suwaye waɗanda suke a tsaye babu kokonto suwaye waɗanda zuciyar su ta cika da kokonto babu yaqini ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ولنبلو اخباركم زامو جربيكو har yanzu musan suwane ne mujahide a cikin ku da kuma masu hakuri duk wadannan ayude suna nuna mana Allah yana yin wannan gwaji ne dan a bambance a tantance ashe yanzu zamu iya tambayar kanmu ashe ba daidai bane mutun yace duk mutane matsayin su daya ko duk da cewa wannan mahallin sa daban kuma ba shi ake magana akan wannan aya ba amma dai tana da alaka da abin ta wani bangare cewa mutane ba darajar su daya ba ta bangaren abin da ke zuciyar su na imani ko rashin imani akwai mu'minai akwai wadanda ba mu'minai ba akwai mujrimai akwai salihan bayi ko akwai masu gaskiya akwai masu ƙarya kuma Allah baya dora waɗannan mutane su zama sahun su guda afanaj'alul muslimina ko afanaj'alul mujrimina kal muslimin ko al muslimina kal mujrimin shin za mu sanya mujrimai kaman muslimi muslimi kaman mujrimi ba zai yiwu ba ɗaya bane wannan daban wannan ma kuma daban to haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya daga cikin hikimarsa a wannan rayuwa ba zai sanya mummunan abu kazantaccen abu ya zama ya cakuda da kyakkyawa mai tsarki wanda yake garai garai har a kasa gane su ba Allah bai bar musulunci dan ya zama ya cakude ba don haka musulunci addini ne na basira addini ne wanda a bayyane yake kurukuru hanyoyi daban-daban Allah ke bi dan ya bambance ya kuma tantance shi yasa daga cikin abin da zamu fa'idanta daga wannan aya shine akwai cewa mutane sun kasu kashi biyu akwai al-khabith akwai kuma me at-tayyib wannan nassin qur'ani ne ba dama kace mutane dukkan su tayyibun ba dama kace dukkan mutane mene khubasa shi yasa yana daga cikin kuskuren hukunci mutum ya zama tunaninsa kullum shine hukunci bai daya akan mutane ko kace wani alheri ne gaba ɗayan sa babu komai ko wani sharri ne gaba ɗayan sa babu alheri wannan ba manhajin qur'ani bane Allah subhanahu wataala bai sa dan adam a wannan tsarin ba akwai khubatha kamar kafirai khubuthun su azharu min tibihim akwai kuma at-tayyibun sune mu'minai waɗanda su kuma tibuhum aktharu min khubthihim ko da an samu wani dan wani sofa ne na munin hali tare da mumini to an kira shi mumini ya bambanta daga kafiri daga munafiki saboda rinjayen imani akan abin da ba imani ba an fahimci wannan haka babu wani mutum wanda yake in ba in dai mumini ne shi to ka ce masa kuma khabith ne gaba ɗayansa babu alheri tare da shi wannan wajen hukunci akan mutane kuskure ne duk da ana samun a cikin maganganun malamai wajen siffanta wasu mutane dan kar a karbi ko magana daga wurinsu ko hadisi a wurinsu a cikin babin jar'i wa ta'dil kaji ana cewa wani khabith misali wannan ta abin da ya shafi kar a daure waya daga gare shi amma irin kuskuren da wasu za ka ga suna yi a yanzu wannan khubthun sukan ba shi ma'anar khubthi kuma hissi da ma'anawi har a mu'amalanci mutum da irin wannan wato sura ta cewa a mummuna ne shi la khaira fihi sai a dauke shi akan lafazin zahirin sa cewa babu wani alheri tare da shi wannan hukunci daban irin wancan magana ta malamai ita ma daban take kun fahimci zance na ba a yin hukunci ga mutum ka zo ka ce masa wannan ai khabith ne duk alheri ba tare da shi bayan kuma mumini ne yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah irin waɗancan maganganu
na malamai da suka yi suna da mahallinsu kuma tsoratarwa ce na abin da ake nufi ba hukunci ne yadda zai zama har mu'amala da mutum ba a yi ta musulmi da shi ku gane wannan abu Allah mu duke ya samu dace dan haka mutane sun kasu kashi biyu akwai mutanen kirki akwai kuma mutanen banza sannan daga cikin abin da za mu fa'idanta har yanzu daga wannan zance na Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah subhanahu wa ta'ala yana bambance tsakanin mutanen kirki da mutanen banza ya faɗi wannan hatta yamizal khabitha min at-tayyib shi ya faɗi wannan lafazin Allah ba zai bar mutane akan wani yanayi guda ɗaya ba har sai ya tantance ya bambance an gane na banza a fidda shi a tantance shi a fidda shi a ware shi a mayyaze shi a fidda shi a aje shi daban da wanda yake na kirki shi yasa ya zo da hatta ya miza hamza da kisa'i sun karanta hatta yumayyiza sauran malaman masu karanta alqur'ani sun ce hatta ya miza daga maizu shi ma maizu ana cewa miztu shay'a ba'dahu min ba'd na fayyace abu na bambance shi na tantance shi sashen shi daga sashi yakan zo da takhfifi shine yadda yake a wannan karatu hatta ya miza yakan zo da tashdidi shine wannan qira'ar hamza da kisa'i kamar da ambata hatta yumayyiza duk kuma ma'ana daya a bambance abu a tantance shi a fidda mummuna daga mai kyau a wannan tantancewa Allah subhanahu wata'ala yana yin ta ta hanyoyi manya guda uku hanyar farko ta hanyar wahayi Allah ya bada labari ta hanyar wahayi wahayi kuma wa ake wahayi annabawa manzanni sai ai wahayi cewa wani mutumin banza ne wani munafiki ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san haka wanda ba manzo ba kuwa ba dama ya san haka sai idan manzon ne ya gaya masa hanya ta biyu hanya ta imtihani ta jarabawa to wannan ita ce wadda Allah ke yi tsakanin mumine har mumine a tsakaninsu su iya ganewa imtihanin yakan kasance ko a bangaren jihadi a ce a fita jihadi za ka ga a lokacin mumine za su fita munafikai za su noke kamar da aka yi yakin Uhud ko a ce a wajen infaki wajen ciyarwa da taimakawa addini za ka ga muminai sun saki zuciyarsu ransu ɗai suna ba da taimako daga dukiyarsu munafikai kuwa in aka ce su bayar suna kawo uzuri wannan babin duk wanda ya karanta suratu tauba zai ƙoshi da misalai a kansa wannan na biyu duka imtihani ne ko a babin jihadi ko a babin infaki ko a babin taslimi ko a babin inqiyadi waɗannan duk suna daga ciki ma'ana abin da ya shafi infaki a ce su ciyar sai su ki ciyarwa su noke so suke a basu in ba a basu ba ma su yi ƙorafi akwai kuma jarabawa da Allah zai yi ta ɓangaren abin da ya shafi taslimi miƙa wuya miƙa wuya shin an yadda a miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo da shi shi ne daidai in Allah ya ce a yi to za ka ga muminai su ne za su yi wanda ka ga ya ƙi miƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to alama ce ta cewa bai zama mumini ba Allah maɗauki ya gaya mana wannan shi ma a wurare da yawa a cikin alƙur'ani sannan abin da ya shafi inqiyadi jawuwa zuwa ga umarnin Allah jawuwa zuwa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka hanyoyi ne da Allah ke yin ibtila'i to wannan shine abin da Allah ke nufi da cewa hatta yamizal khabitha min at-tayyib hadha at-tamyiz قد يكون بالوحي أي بإخبار النبي صلى الله عليه وسلم وقد يكون بالامتحان وقد يكون بالقرائن زي يوضاكما تحني القرائن قرائن شيني ألامو ألامو دا أغني أما ألامون سوما تحني يد دا أغا مخالفة النصوص دا قوانا دا أكا أمرشيش سبين نصوشي معنى أنشي أي كذا in kaga mutum baya yi to alama ce ta cewa shi baya cikin waɗannan mutanen kirki duk da cewa ba a hukunci da mutum bil qara'in amma kuma
ana iya talammusi a iya gano irin abin da ke zuciyar mutum ta hanyar wannan qara'ibi an kira sallah har an tada iqama har an kare wani yana kwance idan sa biyu bai je masallaci ba akwai karina nan ko ba karina akwai karina ta cewa baya cikin mutanen kirki an kira a fidda zakka yana da zakka a yana da dukiya ta kai nisabi an sani amma kuma bai bayar ba wannan karina ce ta cewa ya saba ma wannan umarni kuma baya cikin mutanen kirki to akwai waɗannan sune hanyoyin da akan gane a bambance a tantance al khabith min at tayyib imma bil wahyi wa imma bimadha bil imtihani wa imma bil qara'in imtihanin nan kuma hanyoyin sa da yawa ko ta hanyar jihadi hanyar infaqi da sauran taslimi da inqiyadi da sauran ayyukan da'a da kuma makamantan su munafiqai ake nufi da mu'minai za a yi tamyizi ko ko kafirai da mu'minai wannan kauli biyu ne na malamai mujahid ibn jabrin da wasu daga cikin magabata su ibn jurayj wannan kuma shine ra'ayin da malam tabari ya rajjaha suna cewa abinda ake nufi hatta yamizal khabith min at-tayyib ay hatta yamizal munafiqin min al-mu'minin abinda ake nufi kenan a bambance a tantance munafiqai a fidda su daban mu'minai ma a fidda su a gane su daban wannan shine abinda malam tabari yace shine filin jaye yake cewa saboda in mun lura da siyakin siyakin ana zance ne akan bayan gama yakin Uhud sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi yakin Uhud kuma me akai a cikin sa an yi abin da ya faru ne tsakanin tantance tsakanin mu'minai da suwa da munafiqai domin a yakin Uhud ne munafiqai suka zare jikin su suka sulale suka bar mu'minai an gane wannan abu yawa wasu kuma kamar kaulin kata da kenan suna cewa liyamizal khabitha ko in ce hatta yamiza الخبيث من الطيب اي الكافر من المؤمن افد كافري اغاني شي دا ابانبانشي شي daga mu'mini wannan kauli ne shi ma to sai Allah madauki yace wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib Allah bai zama bai kasance zai nuna muku zai ilmantar da ku zai sa ku ga itla'i shine a nuna maka ka gani da kanka to Allah baya nuna muku gaibi saboda me gaibi babu wanda ya san shi sai Allah illa biwasitatir rusuli sai ta hanyar manzanni shi yasa yace walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha duk yadda ya tabbatar da wannan Allah baya sanya mutane ya zama su suke sanin gaibi su da kansu mutum ya hangi zuciyar wani ya iya gane wannan munafiki ne wannan mu'mini ne Allah bai ba mu wannan damar ba to ita ce Allah ke nufi anan wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi sawa'un nan ana nufin al-ghaibul mutlaq ko kuma gaibi ya wannan ma'ana wanda ta tattara da abin da ke cikin zukatan mutane umuman dai babu wanda ya san gaibi illa Allah qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah kace babu wanda ya san duk wanda ke cikin sammai da ƙasa to babu wanda ya san gaibi sai Allah daga cikin wanda suke sammai mala'iku wanda suke ƙasa hatta annabawa su ma ba su san gaibi ba amma Allah madaukaki yakan ware annabawan ya zabe su ya sa su hangi ya fahimtar da su ya nuna musu ya gaya musu wani abu na gaibi an fahimci abin amma daga lokacin da ya sanar da su wannan ya fita kuma daga cikin abin da yake gaibi ya zama gaibi wani iri nisbi wani ya sani wani bai sani ba ya fita daga al-ghaib al-mutlaq wannan na san mun sha zance a kansa ba sai mun tsaya kansa wannan karan ba amma wani abu da ya kamata mu ƙara fahimta dangane da wannan shine ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma baya ganin zukatan mutane ya ga wannan munafiki ne wannan ba munafiki bane sai da Allah ya gaya masa ko Allah ne ya gaya masa ta hanyar wahayi da nusarwa ya ce wane munafiki ne wane munafiki ne wane mu'mini ne wane kaza da kaza kafin ai wannan bai san munafikan ba shi yasa a hukuncin sa yakan dauke su kafin a gaya masa yakan dauke su kamar da sauran mu'mini suke ya bada umarni tare da su
umarnin sallah, umarnin jihadi da sauransu, sai a cikin aikatawar abin yake bayyana. An fahimci ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sanin abin da ke cikin zukatan mutane. In kaga ya faɗi wani abu a cikin abin da aka ruwaito a hadisai ingantattu, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kan faɗi wani abu da mutane ba su sani ba, shi ya sani. Ko ya faɗi ga wani san yana zuwa, ko ya faɗi wani me yake sassaƙawa a zuciyarsa, wani ya zo ya tambaya akan wani abu sai ce ka zo kai tambaya ne akan kaza, ai duk an yi wannan. To wannan misalai ne na abin da Allah yake gaya masa dangane da wannan halin a lokacin. Amma ba cewa aka yi a koyaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin zuciyar kowa ba, ba haka ba ne. In ya zama haka, to ya zama kenan irin abin da yattali'u alaihi Allah ta'ala min qulubil ibadi fa kadhalika yattali'u alaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min qulubil ibadi wa hadha huwa al-ghaib. Wannan kuma shine ilimin gaibi. Allah madauki bai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan siffar ba. An gane Allah shi kadai shine wanda ya san abinda zukata suke dauke da shi. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah shi san abinda ke cikin kirazan mutane. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kaga ya fada, to Allah ne ya sanar da shi. Wannan kuma dama shine babban bambanci tsakanin mu da shi, tsakanin sauran bayi da shi, cewa Allah madauki ya fifita shi akan sauran bayi. Babu bawan da ya kai darajarsa, babu wanda ya kai shi sanin Allah, babu wanda ya kai shi sanin abinda Allah ke so a sani cikin abinda Allah ya ilmantar. Amma in Allah bai ilmantar da shi ba, to yana nan a matsayin bai san wannan abun ba. Ana fahimta? Daga cikin abinda har yanzu za mu karu da shi shine Allah maduki yana duk abinda yake yi yanayi ne da hikima. Yanayi da me? Da hikima. Yawwa, ba sunnar Allah ba ce ya bar mutane haka sakaka ai tsammanin babu wata jarabawa, ba umarni, ba hani. Da haka wanda yake tsammanin musulunci shine abinda kaga dama kai, to bai fahimci musulunci ba. Wanda kuma yake tsammanin har yanzu musulunci shine karan kofo rayukan ko karan kofo wuyan nassoshi su hidima ga abinda kake so, ba kai ka bi nassoshi ba, to ni shi ma bai fahimci addinin musulunci ba. Fahimtar addinin musulunci shine kullum a gwada mu a ga wane ne zai yadda cewa Allah ya fi shi sani, wane ne zai yadda Allah ya fi shi adalci, wane ne zai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi sani, wa zai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi adalci. Allah ya fi ka sanin labarai duka na siffofi, ya fi ka sanin abin da ya gabata, ya fi ka sanin abin da zai zo nan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin duk siffofi dangane da abin da shafi Allah, da abin da shafi labarin kiyama wanda Allah madauki ya gaya masa. Sannan Allah ya fi ka sanin hukuncin da ya fi dacewa a kowane zamani wanda zai zama daidai da wannan zamani, kuma hukuncinsa menene? Adalci. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin menene daidai, menene adalci. Don haka ba za a samu wani dan adam da zai fi Allah sanin abin da ya dace har yadda zai ce wannan Qur'anin a zamanin yanzu ba za a yi aiki da shi ba, ko wannan hadisan a zamanin yanzu ba za a yi aiki da su ba. A'a, shi hankalinsa ya fi sanin abin da ya kamata a yi amfani da shi. An fahimci wannan? In mutum ya zama haka, to ya zama an tantance, an bayyane, ya bayyana ba a cikin mutanen kirki ba, yana cikin ƙazanta, datti da kuma abin da yake mummuna. Baya cikin mutane kyawawa. Mutane kyawawa masu tsarki, masu tsafta, su ne waɗanda kullum Allah ya ce su yi kaza, to su za ka ga suna aikatawa. Don haka alamar mutumin banza ita ce a ce Allah ya ce a yi kaza ya ƙi yi, Allah ya hana abu kaza ya riƙa aikatawa. Wannan ita ce alamar mutumin banza. Ta hanyar ƙara'in za mu iya gane wannan. An fahimci abu? Don haka in kana son ka zama mutumin kirki, tunda dai Allah ya riga ya faɗa wannan doka, ba sunnarsa ba ce, hikimarsa ita ce, lallai ya bayyana a gane su waye mutanen kirki da mutanen banza. Don haka mutane ba sahunsu ɗaya ba. Tunda ku haka ne, kai a wani ɓangare kake, sai ka auna aikinka da abinda Allah maɗauki ya faɗa, da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Daga cikin abinda za mu ƙaru har yanzu a wannan fage, kafin mu karanta abinda malam Sa'adi ya ambata, insha Allah muna da lokacin ko, shine wanda duk ya da'awar ilimin gaibi to makaryaci ne. Duk wanda ya da'awar ilimin gaibi makaryaci ne, ƙaryaye. Babu wanda ya san gaibi sai Allah. Gaibi waje
غيبي مطلق duk wanda ya san wani abu ta hanyar aljanu da tsafa-tsafe wannan ya aikata abin da yake laifi ya aikata abin da Allah ya masa hukunci da cewa kafirci an gane abu ba abin ne baya yiwuwa ba ana yi ta hanyar aljanu tunda mutane ba komai suke gani ba ba komai suka sani ba aljanu akwai abin da sukan iya sani amma su ma ba gaibi suka sani ba wani abin da ake a wani wuri wanda kai ba da maka ganshi su za su ita shi kiftawar ido sun je wurin sun ga abin da ake sai su ba wani labari an ga wanda ya sace kayan wani an ga wanda ya sace motar wani lokacin da barawon ya zo kuna bacci wani aljani bai bacci ba ya gani bokan da yake bauta wannan aljanin ya bauta masa da yanka da sauransu aljanin sai ya fada sai a ce an gani duk wannan ba a ba cikin abin da ya shafi menene maganar gaibin Allah ba to shi din duk abin da yake baka san shi ba to yana nan a gaibinka in kai da awar ka san shi to ka zama makaryaci an fahimci wannan abu yawa sannan har yanzu Allah subhanahu wataala mun fadi wannan zai iya nusar da bayinsa ya nuna musu wani abu na gaibi amma ta hanyar manzanni ta hanyar mene manzanni yawa manzanni su aka ba wa damar Allah ya fada mana me Allah yake so su gaya mana akwai abu kaza daidai ne abu kaza hikima ne abu kaza adalci ne ko mun sani ko ba mu sani ba musallama mu yi kauya to mu koma inda yake cikin littafin Allah mulki na shi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha amma Allah yana zabar wanda ya so min rusulihi daga manzanninsa ai fayutli'uhu alal ghaibi sai ya zama ya gaya masa wannan gaibin wanda da ba ku sani ba sai ya zama ya gaya muku cewa wani munafiki ne kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ilmantar da shi sunayen munafikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Hudzaifa ibn al-Yaman sunanan sunayen waɗannan munafikai din kun ga da daraja da girma irin ta sayyidina Abubakar bai san wannan ba da daraja da girma irin ta sayyidina Umar bai san wannan ba amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi iya Hudzaifa ya gaya masa kuma wannan ya nuna mana ashe kenan duk girman mutum duk walittakarsa ba abin da ya ga dama yake sani ba sai abin da Allah ya so ya sani domin babu waliyin da ya kai Abubakar duk wani mutum da ba manzo ba ba annabi ba to bai kai darajar sayyidina Abubakar ba to ga sayyidina Abubakar bai san sunayen munafiƙan nan ba bai san waɗannan abubuwa na gaibi ba sayyidina Umar yakan zo ya tambayi Hudzaifa yakan ce har yakan duba ya ga wane ne Hudzaifa zai salla a kansa in ya mutu alamar cewa shi mumini ne in ya ga ya ki sallah a kansa alamar munafiki ne har yazo ya tambaye shi ya gaya maka sunan munafikai shin ina ciki duka saboda tawadu'un su da kuma tsoran abinda Allah subhanahu wataala ya bar shi a gaibi ba a san shi ba an fahimci abin da ya nuna tsaba tsoran Allah da ke tare da su dan ya bayyana ga waɗannan bayin Allah don haka Allah subhanahu wataala shi kadai ya san gaibi to menene mafita Allah sai ce fa aminu billahi wa rusuli mafita in kana so ka san ajin da kake ajin at-tayyibin ko ajin al-khubatha to ga hanya fa aminu billahi wa rusuli ku imani da Allah da manzannin Allah manzan da ke zamanin ku ku imani da shi manzannin da suka gabata ku imani da su imanin mujmalan manzan da yake zamanin ku shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku imani da shi imanin mujmalan wa mufassalan ku imani da shi a dunkule ku imani da shi kuma da dukkan abin da yazo da shi duk sakon da yazo da shi gaskiya ne ba ƙarya ba kuskure to ku imani da shi kuma ku yi dan a gare shi ku jawo zuwa ga abin da yazo da shi wa in tu'minu wa tattaqu in kuka yi imanin nan wa tattaqun nifaqa kuka kiyaye ba ku zama munafikai ba kuka ji tsoron Allah duk wata hanya da za ta sa ai muku azaba kuka kaurace mata falakum ajrun azim to kuna da lada babba da Allah zai baku Allah sai an fahimci wannan zancen wannan adunkule shine ma'anar wannan aya sai mu karanta abin da malam ibnu sa'idi ya ambata yana cewa ai ma kana fi hikmatillahi baya cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala an yatrukal mu'minina ya bar mu'minai ala ma antum alayhi akan halin da kuke kai haka
من الاختلاط نتاكودي اتاكودي ba a gane wannan shine na kirki wannan shine na gaske ba ai wannan shine na ƙarya ba wa adami tamyizi da rashin bambancewa Allah bai kasance zai haka ba ba zai barku ba hatta yamizal khabitha har sai ya zare mummuna daga cikin mai kyau ya fidda shi kun ga nan an ambaci mummunan shi za a zare ko a cire shi wannan yana ihai yana da ishara zuwa ga yabo ga muminai a cikin muminai munafikai kadan ne ko abinda ake nufi kenan kun gano wannan ba ana nufin a cikin halitta muminai sun suka fi yawa ba a'a a cikin taron muminan in akwai munafikai to su ne yan kadan don haka shi yasa su din za a rika sabulewa ana zarewa sai a cire su sai ya zama cewa an gane muminai sun gane kansu hatta yamizal khabitha min at-tayyib shi yasa ku ga aka wuce da wannan uslubi a cire kaza daga kaza saboda kaza din shine asali abinda ba asalin ba shi za a cire kuma dama tankade da reraya da ake yi dama daga me ake yi wanne ne fiyawa garin ko tsakin garin shi yasa dama sai a ce a tankade tsaki a fidda shi a bar gari niƙaƙƙe mai laushi yawwa saboda shine asali shine tsagoran abin da ake so a yi amfani da shi to haka muminai suke daga cikinsu Allah sunnarsa ce ba zai bar mutane haka kawai sakaka ba sai an yi abin da za a gane waye na ƙwarai waye mummuna wannan yana ƙara tuna mana wani darasin har yanzu cewa duk yadda kake bawan Allah idan kaga Allah ya rufa maka asiri kana ta laifuka Allah ya kyale ka shuru bai tona ma asiri ba kuma kana da lafiyar ka kana ci gaba da zunubi to wallahi ka ji tsoro ka kiyaye ka ji tsoro ka kiyaye irin kamun da Allah zai ma ran da ya tashi kama ka ba za ka ji dadin kamun ba dan ka tun da ya rufa ma asiri ba a gane cewa kai ba mutumin banza bane to kai kokari ka rufa wa kanka asirin ka tuba kafin ran da Allah zai tona maka muna roƙon Allah ya rufa mana asiri baki daya to sannan yace wal mu'mina minal munafiqi a cire mu'mini a bambance shi daga munafiqi was sadiqa minal kadhibi a fidda mai gaskiya shi ma daga mai ƙarya ma'ana mai ƙarya a cire shi daga gungun daga tawagar daga zumrar masu gaskiya dan a bambance shi ولم يكن في حكمته ايضا هر ينزو بايا cikin hikimar Allah an yutli'a ibadahu ala al-ghaybi alladhi ya'lamuhu min ibadihi baya cikin hikimar Allah ya sanya bayi a tsakanin su su san sirrin bayin su kai da an san wannan da ba zauna lafiya ba ko yanzu Allah a ce dukkan ku nan kowa ya san na kusa da shi abin da ke cikin zuciyarsa idan ɗazu ka yi wani laifi to an sani kamar kowa yana ganinka to hikimar Allah ta tsoratarwa da wa'azantar wannan da duk babu ita inda haka ake ko ba haka bane a bar ku a irin wannan yanayin a sanya alamomin da ta hanyar su ne za a iya bambancewar wannan yafi alheri inda za a bar mu a ce kowa ya san abin da ke zuciyar ko ai da ba a zauna lafiya ba sai ka zo kana magana ma duk a cikin kayan ƙarya kake ko ba ka bane duk wani mai wa'azi da mai karantarwa yana magana ce ba shi ɗazun ne ya gama kaza duk mun gani da babu hikima zaman gaba ɗaya babu alheri tunda Allah ya yi mu a matsayin dukkan mu menene ba ma'asumai bane masu zunubi ne sai ya rufa wannan abun babu wanda ya sani to shine wannan abin da ake nema ma kana Allahu liyutliakum alal ghaibi ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء سيسي ولم يكن في حكمته أيضا أن يطلع عباده على الغيب الذي يعلمه من عباده فاقتضت حكمته الباهرة سي حكمة الساء وأن حكمة سمي كو ودى تكي واتو متكا وجن قريوة وأن حكمة تألا تحكمت أن يبتلي عباده شوى يجرب باينسا ويفتنهم
بما به يتميز الخبيث من الطيب يجربه سودا أبندا تهنير سنة ممونا زي بمبانتا يبينا دقا كيكاوا وأن أبوبوين ابتلائي من أنواع الابتلاء والامتحان تهنير دبن دبن ابتلائي كما دي مكباد مسالي تهنير قجم أمرني دهني وزي بي وزي كبي فأرسل الله رسوله سألا يكو من زننسا وأمر بطاعتهم يبدا أمرني أي مسطاعة والانقياد لهم أجاوزوا وغفكون شنسوا دلابارن سوء أغسكتا والإيمان بهم أي إيماني دسوء أيدي دسوء أباد أغسكيا أي إيماني أكرباء بند أكما أغسكتا أبند سكزورشي ووعدهم يكما يمسوا الكوري سو مؤمنا على الإيمان والتقوى إن سكى إيماني سكى تقوى وإن تؤمنوا وتتقوا يمسوا الكوري مني الأجر العظيم سوى زي باسو لا داوان ديكي ببا فانقسم الناس دون هكا متاني سنكسو بحسب اتباعهم الرسل بحسب اتباعهم للرسل ورودن بنسو غمان زني تو متاني سنكسو قسمين كشي بيو متاني كشي نواني كشي بيو ني دنگندا بييسو غمان زني اكوي مطيعين وعاصين اكوي مؤمنين ومنافقين اكوي مسلمين وكافرين akwai muti'in masu da'a akwai masu sabo akwai mu'minai akwai munafikai akwai muslimai akwai kafirai muslimai masu wanda aikin su na zahiri ya bayyana musulunci kafirai wanda suka bayyana kafircin su kuru-kuru ba su cakuda da da'awar imani ba su kuma mu'minai sune wanda zahiran wa batinan akwai imani munafikai kuma wadanda zahiran sun yi da'awar musulunci batinan kuma sun boye kafirci an gane yawa sannan muti'ina da asina ko wannan a zahiri ko wannan gari masu da'a da masu sabo to haka mutane suke da'iman wa abadan haka ake Allah ya ce ayi wasu sun yi Allah ya ce a bari wasu sun bari wasu kuma sun ki bin abinda Allah ya ce abi wasu kuma sun bi sun aikata abinda Allah ya ce kar a aikata to haka dai aka rubu wannan ita ce hikimar Allah cewa dan adam haka yake dan me yasa haka li yurattiba ala zalika athawaba wal iqab dan akan haka ne zai dora sakamakon da zai ba kowa ko lada ko kuma zunubi wannan ya maida mu zuwa ga abin da ni ambata dazu irin ilimin Allah iri nawa ne guda biyu ilmi ma qabla taklif da kuma ilimin da yatarattabu alaihi aljaza'u wal iqab an gane ilimin da Allah ya sani tun fil azal kafin ya bada taklifi da kuma ilimin abinda ashi ne a kansa ne zai dora hukuncin da zai mana ran kiyama ai akwai zance da kullum mun saba yin sa cewa ran kiyama da wannan ilimi Allah madauki zai mana hisabi ilimin fil azal ko kuwa ilimin abinda ya auku daga gare mu yawa ilimin abinda ya auku daga gare mu da shi zai mana hisabi wannan ya shiga aljanna wannan ya shiga wuta وليظهر عدله كما دومين الله يبين عدلشنسا دان كا غاني سيوا دا ياتي يا سان وانا دان وتا ني يا سان وانا دان الجنه ني تو بي امفاني دا wannan ilimin nasa na wani dan wuta wani dan aljanna sai dauki wanda ya san dan wuta ne kawai ya sa shi aljanna a gaban mutane ran kiyama ba haka yi ba a'a yace ina wadanda nace su yi kaza su yi kuma suka yi kaga an jaraba to wannan jarabawar ran da ita ce ranar kiyama ita ce ran da za a ga cin jarabawa an aiko mu duniya an aiko manzanni an ce mu yi kaza wannan ita ce jarabawar wanda yayi jarabawan nan yayi passing to zai ga result din ran kiyama za a bayyana shi da masu A da masu B da masu C ko ba haka bane da masu imtiyazi da masu kasa da haka duk za a bayyana sai kuma Allah madauki ba da sakamako kowa shiga aljanna akan me akan aikin da muka aikata ba akan ilimin sa ba amma saboda cikar sa rautar sa da mulkin sa da karfin sa shi wannan abin da za a yi din na ilimin abin da ya bayyana zai dace daidai wa daida da abin da ya sani tuntuni saboda dama duk a karkashin ikon sa ake komai an fahimci abin yau to sai shi wal yuzhira adlahu wa fadlahu wa hikmatahu li khalqihi ya kuma bayyana hikimar sa ga halittar sa subhanahu wa ta'ala wannan shine karshen abin da malamin ya ambata dangane da wannan aya ta 179 a suratu Ali Imran
muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ilimi da fahimta za mu tsaya anan in Allah mu duki ya kai mu gobe sai mu tashi ayata 180 wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum har zuwa ƙarshen aya وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك